tabbas baya kuka nan da amaryar tashar mu Kano ana ta zance. To masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasa a faifai, shirin da yake zo muku a kowane mako a daidai wannan lokaci da misalin karfe 2 zuwa karfe 3 na kowace rana, daga ranakun litinin zuwa ranar alhamis ta kowane mako kamar yadda aka saba ji. A shirin mu kasa a faifai ga masu bibiyar mu, shiri ne da yake tabo neman al'amura da suka shafi jama'a, walau ta fuskar ɗaiɗaikun ƙungiyoyi ne, ta fuskar a gwamnatance da kuma ta fuskar al'amura ne da kullum da akan ba da shawarwari da kuma hanyoyin da za a bi domin a kawo gyare-gyare da kuma ci gaban jama'a ta kowane ɓangare. Kamar yadda yake a kowane mako ana wato samun zarafin shigowar baƙi da mukan tattauna da su domin a ji irin aikace-aikace da kuma abubuwa da ake bayarwa na gudunmuwar jama'a, kamar yadda na bayyana, ta inda za a samu wato gyare-gyare da kuma ci gaba a kowane bangare. Kamar yadda aka ji ko da a cikin makonnin baya da muka yi, mun tattaɓo batutuwa da dama wanda suke sun wato jibinci warware wasu abubuwa da suka shafi matsaloli hususan ga rayuwar jama'a, kuma an ji shawarwari da dama da aka bayar daga bangarorin da suka halarci wannan wato zaure a daidai lokacin da ake tattaunawar. To muna fatan Allah ya bada nasara akan abubuwan da aka cimma na nasarorin da kuma inda ake fatan akai ga cimma nasarorin. To kamar yadda yake a kowane mako mukan wato yi tsokaci kan yanayi da ake ciki, musamman wannan yanayi na damuna, wajen ƙara wato kira ga jama'a da a kula musamman bangaren gudanar ruwa, a wajen wato mara wa kokari na su hukumomi domin tabbatar da ganin ba a samu wato ambaliyar ruwa ba ta hanyar wato a cinkushe magudanar ruwa da shara da kuma abubuwan da ba sa bukatar a zuba su a wato kwalbati ko kuma manyan magudanar ruwa da suke kewaye da yankunan mu na cikin ƙwaryar birni da kuma yankuna na nan cikin garin Kano. Kamar yadda yake a kowane makon, kuma wato ko da yake a wannan bangare, wannan gaba su ma hukumomi akwai bukatar su kara azama wajen ganin duk inda aka zubar da shi wato akwai sharan nan an kai dauki, an wato yashi ta ko kuma an ɗebe ta domin kada ta zama ana yin gyara na wato an yi kuma kamar an yi ba a yi ba kenan. Amma muna ganin duk kokari da hukumomi suke yi a daidai wannan lokaci na ganin an kwashe wato magudanar ruwa, muna gani musamman a yadda aka ɗebi matasa suna ta wannan aikace-aikace. To wannan babban nasara ce ita ma, kuma muna fatan hakan ya ɗore, musamman ma gabanin zuwan damuna, ba sai ma damuna ta shigo ta yi karfi ba. To da yake batu muke yi a kowane mako, in an samu zarafi a gayyaci waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin al'amuran jama'a domin a samu mafita da kuma kawo sauye-sauye ko kuma gyare-gyare na ci gaba. Ta wannan mako ma, kamar yadda muka yi a makonnin baya, muna tare ne da wato wannan tsagi da nake magana a kai, wato bangaren samar da mafita da kuma kawo ci gaba a cikin jama'a, musamman ma duba da yadda a yanzu haka matasa sukan yi hoɓɓasa suna jin watakila kiraye-kirayen da ake yi ta bangaren tashi wato a tashi a farka, kuma ya taimake keniya, kuma samo da wato rayuwa mai inganci a tsakanin su matasan. A yau muna tare da wato shugaba na wata kungiya da ake kira da mafitar mutanen jihar Kano. Ita wannan kungiya kamar yadda yake an ji matakinta, wato musamman duba da yadda aka ce mafita ta mutanen Kano, to akwai abu muhimmi a cikinta wanda yake watakil ya ji hankalin su waɗanda suka kafa kungiyar, suka wato ba ta wannan take da kuma aikace-aikacen da a yanzu haka suke wato gudanarwa. Haka idan mun daga dan hutun takin lokaci da Aisha, za a ji da wanda muke tare da kuma abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan wato shiri a wannan lokaci. A ga guda kamar goma ta sha ta al'umma, gidauniya ya ta sha ta al'umma. Buɗe rediyo naku da kunnuwa naku, gidauniya ya za ku ringa saurara. Gidauniya FM ga ta sha ta al'umma, daban kuke tabbas baya kuka nan da bashe. Gidauniya FM ga ta sha ta al'umma, daban kuke tabbas
mu Kano ana ta zancenki, gidauniya FM kin wuce sa'anninki, gaban kuke tabbas ko a ɓangaren aiki, farar tasha birni da ƙauyuka naki, a rediyo TV live kake aiki, akwai kwarewa kan a shirye-shiryenki, ana ta zancenki a nan kanan da ashe gidauniya FM ka tasha ta al'umma, daban kuke tabbas baya ku kanan da ashe. To masu sauraro a barkanmu da dawowa a wannan gaba bayan hutun dan takaitaccen lokaci da muka wato tafi kafin mu tsunduma cikin shirin. To kuma a daidai lokacin ga kuma abokiyar aiki ta shigo Ramatu. Sauraro barkanmu da rana, barkanmu da wannan lokaci. To barka da hanya, ya ruwa? Wallahi ruwa alhamdulillah, an sha ruwa jiya. An sha ruwa jiya kuma dama tunan mun yi lokaci cewar magudanar ruwa a gyara su. Gaskiya. Kuma hukumomi su kai dauki abin da ake ganin ya kamata. To alhamdulillah, to Allah ya ba mu damuna mai albarka. Amin ya Allah. To masu sauraro kamar yadda na bayyana, shi wannan shugaba na kungiya ta mafitar mutanen jihar Kano, daga shi dai a jihar matashi ne. Matashi. To ba mu san kungiyar matasa a irin wannan yanayi suke yin kokari su kafa kungiya mai kuma suke da manufa a cikinta. Ma ji dai daga gare shi Usaini Rabi Umar shine shugaban wannan kungiya, wanda kuma za mu ji bayanan ita wannan kungiya da makasudin kafata hususan domin ganin cewar ku matasa ne dalilan da ya sa ku fara kafa wannan kungiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen Kano, barka da wannan lokaci. Sunana Usaini Rabi Umar, wanda aka fi sani da Mr. Gashin MKK. Ni ne shugaban kungiyar mafitar mutanen Kano organization, wacce ake kira da suna MAMCO. Kungiyar mafitar mutanen Kano organization kungiya ce wadda idan ka tsaya kai duba na tsanaki ka kalle ta da ido na basira da fikira da kuma zazzurfan tunani, kai a karan kanka za ka dan samu wani ibin karamin ilimi game da wannan abin, saboda an ce mafitar mutanen Kano organization. A matsayinka na cikakken bahaushe ko kuma a matsayinka na bahaushe, duk lokacin da ka tsaya ka duba kalmar mafita, kalma ce wadda tana nufin a kawo wani ci gaba ko kuma a kawo wani solution. Sannan sai aka ce mutanen Kano organization. Daidai sunan kana gani dama za ka fahimci cewa iya Kano kenan, tunda an ce mafitar mutanen Kano organization. Daga iya wannan kana kallon shi sosai za ka fahimci cewa ga inda kungiya ta dosa. Kungiyar mafitar mutanen Kano organization kungiya ce wadda ba an kafa ta domin wani abu da ake kira da suna fashion ba ko wani abu makamancin haka, sai dai a matsayinmu na matasa. Mu matasa, kamar yadda masana suke faɗa, mu ne ƙashin bayan al'umma kuma mu ne shugabanni na gobe. To a daidai lokacin, a daidai wannan halin, duba da yanayin yadda muke tafiya da kuma al'amura suke tafiya, shi yasa mu a matsayinmu na matasa muka tsaya muka yi duba na tsanaki, muka tsaya da idan basira, muka yi tunani mai kyau, abinda ake kira da suna critical thinking. Ma'ana wace hanya a daidai level ɗinmu, a daidai halin da muke ciki, a daidai madaidaicin ilimi da Allah ya hore mana, za mu yi amfani da shi domin mu kawo ci gaba ga al'ummarmu, domin mu kawo ci gaba ga garinmu, domin mu kawo ci gaba ga mutanen da muke tare da su. Wannan shine dalilin kirkirar wannan kungiyar. Sabida a lokuta da dama nakan ji wani iri, sabida wasu matasan sukan saka a cikin zuciyarsu cewar ni matashi ne, sannan kuma ina da kishin al'umma, sannan ina da son al'umma, amma ba zan samu dama ko kuma ba zan iya taimakon al'umma ba har sai idan na kai wani matsayi ko kuma idan na samu wani mukami a gwamnatanci. Wanda a gaskiya ni a matsayina na matashi nake ganin wannan abun ba haka bane. Akwai wani tsohon shugaban ƙasa Amurka da aka taɓa yi, wanda ake kira da suna John F. Kennedy. John F. Kennedy mutum ne wanda in a simple like it's a philosophical person, mutum mai tunani, mai hikima, mai basira. Akwai wani quotation da ya taɓa yi, yake cewa ask yourself what you can give your country, not what your country can give. Damin kai a karan kanka a matsayinka na matashi, a duba, ka tsaya kai duba na tsanaki, wani irin gudunmawa za ka ba wa ƙasarka, ba mai ƙasarka za ta baka ba. Matasa a da gaskiya tunanin su irin
idan sun tsaya sun zo sun yi karatu to hukuma su shigo su ba su aiki ko wani abu makamancin haka. Amma yanzu alhamdulillah matasa sun fara canzawa, sun fara ɗaukar tunani na wannan mutum a daidai level ɗinka wani irin abin nan taimako zaka ba wa al'ummarka. So a matsayin mu na matasa shi yasa muka to ya kamata lalle a ce mun fito da wata ƙungiya wacce za mu ba wa al'ummar mu gudunmawa. Ƙungiyar nan shi yasa sai aka yi duba na tsanaki, to yaya wani suna ya dace a saka mata. Sai muka tsaya muka yi duba na tsanaki da kuma ido na basira, muka kalla muka ce to a bawa ƙungiyar nan suna mafitar mutanen Kano organization, mana ƙungiya da za ta kawo ci gaba ga mutanen Kano da kuma al'ummar da suke shigowa Kano ma baki daya cikin yardar Allah. Cikin kalamanka kayi magana ta wato yadda matasa misali kuka yi wannan gwagwarmaya ko a junanku na matasa wanda kuke kokari ku kun asasa wani abu na alheri wanda zai taimaki a kawunanku da kuma ita kanta kasar ma baki daya. A daidai kuma lokacin da su matasa a yanzu su suke fuskantar mafi karfin kalubale ta bangaren yadda za a yi rayuwar makanta misali. To ta ina kuka fara kallon wannan abuwa? To akwai abin da ake kira da suna moto, ma'ana shi take na wannan kungiyar. Motar mu abubuwa ne guda uku. Number one, akwai abin da ake kira da suna educate, zamin education to educate, ma'ana a ilmantar. A matsayin mu na matasa ta yaya za a yi mu ilmantar da al'ummar mu. Sannan bayan ilmantarwa akwai unite, ma'ana haɗin kai. Sannan bayan united, the last motto namu shine abin da ake kira da suna development, ma'ana ci gaba, kawo ci gaba. To duk waɗannan abubuwa ne wanda ɗaya bayan ɗaya mukan yi aiki domin mu bawa al'ummar gudunmawa, domin bawa matasa gudunmawa. Misali kamar ɓangaren ilimi, akwai abubuwa da dama wanda mu suke ci mana tuwo a ƙwarya. Ba mun ce gwamnati ta kasa, gwamnati na iyaka bakin kokarinta, amma mu ma a matsayin mu na shugabanni na gobe ya kamata a ce mun tsaya mun yi wani abu domin tallafa wannan gwamnatin, tunda tana iyaka bakin kokarinta, tunda abu ne wanda al'ummar da yawa. To shi yasa sai muka tsaya muka yi duba na tsanaki. Akwai mutane waɗanda 'ya'ya ko in ce 'ya'yan talakawa waɗanda zaka ga mutum ya fara primary, ya kammala makarantar primary, amma kuma gidansu ba su da, they can't afford him ya je irin secondary school ya kammala karatu secondary. Yawa wani lokacin kuma sai kaga mutum ya kammala secondary school amma kuma bai da kuɗi da zai je ya samu ya tafi high institution, ma'ana makaranta ta gaba da secondary. Wani lokacin kuma sai ka ga a ƙauyuka a daidai wannan lokacin za ka ga matsala da take faruwa shine za ka ga mutum ya kammala secondary, gidansa suna da kuɗin da ya kammala primary, makaranta ta abin nan mataki na farko ya kammala, sannan kuma ya kammala mataki na biyu, ma'ana secondary school kenan. But unfortunately suna da kuɗin da za su yi affording ɗin shi duk wata makaranta da zai zo cikin gari, maybe a makaranta mai zaman kanta ko wani makaranta ta gwamnati, yau idan a wajen gari yake kamar irin karkara haka. Amma matsalar da take faruwa shine bai da cikakkiyar wayewa, sannan kuma bai da wani wanda zai rike a matsayin wanda zai sama mishi admission. Kuma wani lokacin babu jagoranci, kuma wani lokacin sai guiding and counseling. So idan ka tsaya kai duba na tsanaki, irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Akwai wani muka tattauna da shi, wani matashi a karamar hukumar Makoda, sai yake ce mun wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya hana shi ɗora karatu a makarantar gaba da sakandare, saboda a matsayin shi na yana ganin ai shi a mutumin karkara ne, idan ya zo wa zai tunkara. Sai sarƙa tunanin ai samun admission din ma abu ne wanda yana da matukar wahala, wanda ba haka yake ba wani wahala bane da shi, amma idan ka rasa wanda zai kamo ka a jika ya nuna maka wannan abun, ya baka gata, ya tsaya wayar maka da kai ka fahimci cewa wannan abu ne mai sauki. To wake ɗaya sai ga mutum ya yi disencouraging ɗin kan shi, saboda yana tunanin yana je makaranta wa ma zan tunkara, wa zan riƙe, wane ne zan riƙe a matsayin mento na ubangida na wanda zai sama mana admission. Yanzu ta ina kuka fara, tun daga cikin lissafin kalubale da kuke ganowa shine wato yake jigo na dakushe kaifin ko kuma dakushe harkar sha'anin ilimi, musamman ga matasan da suke a waje da ba samu cikakken jagoranci da wayewar kai ko kuma cikakken gatan yin karatun ba misali. Na'am,
so mun ɗau mataki guda biyu. Akwai abu na farko wanda turawa suke kira da suna prevention is better than cure, ma'ana rigakafi ya fi magani. Mataki na farko, sannan kuma mataki na biyu su waɗanda abin ya riga ya ritsa da su, matakin da muka ɗauka shine mukan bi ƙauyuka, mukan bi cikin birni, mukan bi anguwanni, mu je mu duk irin inda muka gani matasa suna tattaruwa, irin makarantu haka, sometimes ma mukan shiga irin primary school, irin su secondary school, mu je mai magana da wannan shugaba na wannan makarantar cewa to mu kungiya ce ta kaza, kuma ga dalilin mu, ga manufar mu, mun zo da abubuwa na alkhairi, amma damar da muke so ya bamu a matsayin shi na ɗan ƙasa, a matsayin shi na patriotic person, a matsayin shi na nationalist, abinda muke so ya mana shine ya samu ya ware mana wata rana wanda ɗaliban nan idan suka zo a tattara su, za mu a samar da abin da ake kira da suna aje assembly ground, a tattara su a assembly din ɗaliban, mu kuma sai mu zo mu ba da speech. Wannan speech din muna yin shi ne da Hausa, ba don komai ba, because of the essence of communication. The essence of communication shine understanding. If we say that muka ce always za mu zo mu rika magana da Turanci, then at the end of the day wannan communication din ba zai kasance ko ba zai zama yadda muke so ba, because mu za mu gabas so kuma sai su yamma, mu kuma kun yi nisa. Yes, mu kuma idan muka zo misali dole mu a ce mu gabas nan tare, to kuma mu mun yi gabas sun yamma, kaga karshe wanda muke abin da su ba su amfani wannan abu ko kuma ba su fahimci komai ba. To mukan je mu wayar musu da kai. Sannan lokuta da dama akwai matsaloli da suke faruwa, shine sai kaga mutum ya je high institution, sai kaga ya je yana karanta wani course, amma da ya san wannan course din ne yake nufi ba zai je karanta wannan course din ba, sabida bai da ma wayewa. Kawai mutanen mu sometimes they are blind, idan suka yi nasara suka samu admission a jami'a, a university, kawai za su making up their mind to ce kawai su ce bari su pop in into that particular university, kawai za su ce bari kawai su shiga, ba don kuma saboda ai su burin su admission ya zo, wanda akwai courses wanda a matsayin ka na kakan duba level ɗinka wajen karanta wani course. Ko a nazarce me kuka ga yana jawo irin wannan? Wannan abubuwa ne wanda abubuwa da dama sukan haifar da su, abubuwa da dama kamar yadda na faɗa maka. Misali kamar yanzu tari zaka ga irin advanced countries, domin kasashen da suka ci gaba, zaka ga duk tari akwai irin wannan. You might be seen a person wanda kawai shi public speaker ne, kuma public speaking din shi ba zuwa zai ba wajen taro, wajen irin waɗannan guraren yake bi ya je ya rika faɗakar da al'umma cewa kwas kaza ko kuma ga abubuwan da ya kamata ya dace ka je kai a matsayinka na daidai level kaza. Tunda yanzu misali a ka'idar karatu a duniyar ilimi, ga mutanen da suka ci gaba, ga mutanen da suka san me suke, sun yanke shawara ko in ce sun yadda sun saka a zuciyarsu cewa ka je kai karatu ne domin ka salba wata matsala, ba domin ka je ka zama mai kirkirar wata matsalar ba. To ta yaya za a yi idan ka je kai karatun ka solve wata matsala? Hanyar da zaka bi shine kama fara sanin wani kusa ya dace da kai, ka gane? Sai kaga mutum ya je yayi amma a karan kanshi ba zai iya samarwa da kanshi wani abu ba wanda zai iya relying ko kuma zai iya dora future shi akan wannan karatun nashi. Sai ga mutum ya je ya dawo, and then the person na enslaving din mind din shi cewar ai ni kawai ina jira gwamnati ta zo ta bani aiki. A matsayin ka na matashi ya kamata a ce bai kamata kai wannan tunanin ba. To duba da yin wannan mukan shiga mayar da kan matasa. Na fahimta wannan shine ma wato jigon da yasa kuka dauki wancan mataki da kake magana na shiga makarantu. Yawwa tun daga farko. Yawwa a tara shi yasa na faɗa ma prevention is better than cure. Saboda a tara abin tun daga farko. Akwai mutanen tun da kaga akwai wanda abin bai rutsa da su ba, to ya kamata a ce an je an musu abin nan, an yi making din orientation, an yi awareness a cikin al'umma, a rika wayar musu da kansu, musamman yanayin yadda duniya ta ci gaba. Yes, we are in the 21st century, I mean, karni wanda ake kira da suna digital era, karni na 21 shine wanda ya zo da duniya kalubale musamman ta bangaren kimiyya da kuma fasaha. Duniya a koda yaushe canzawa take. To za mu dawo ga wannan bangare, amma ban sani ba ko da ramutu akwai wani abu da na ji aikace su da kuma manufofin su, amma ni a tafiyar nan taku ban ji fa kayi maganar mata ba. da gaske saboda kare da bayanan suke a dunkula ke yin su na warware cewa dan kuma tun daga shi kaga abubuwa na wato tafiyar abubuwa na rayuwa yanzu komai
sai an samo musu su ma da mafita tunda wato wadan rukun gida ma a gaskiya ne wato a daidai lokacin da ta yi min wannan tambayar sai ta tuno min da wani quotation na wani tsohon ex Secretary General of the United States of America Kofi Annan, tsohon me zan ce mishi da Hausa, tsohon sakataren su, wanda yake cewa a duk lokacin da aka zo aka ce wannan abu ne na ci gaba, so ake lalle ci gaba ya dore to dole sai da mata, ba don komai ba saboda namiji da mace abu ne wanda an riga an abin nan an halicce su tare, dole wannan sai da wannan zai rayuwa, wannan sai da wannan zai rayuwa. Idan muka ce mun dau bangaren maza to shikenan kuma za ku zo ku za ku rika kaza ko za ku rika kaza ko za ku rika kaza, to ai mu kanmu kamar ma harka ilimin mu kam ya kamata a ce an yi orienting din mu. Ilimin ƴaƴa mata ilimi ne mai matukar amfani, mai matukar muhimmanci, duk inda za mu je tare da mata muke. Amma ban san me ku fara kalla tun daga farko misali a bangaren yunkurin tallafa mata misali. Bangaren yunkurin tallafa mata da magana ilimin ne. Masha Allah. To misali kamar yanzu zaka ga iyaye wasu maimakon ta bar yarta ta je makaranta ta kwamace ta dora mata talla. Mukan haɗu misali kaga yanzu ba za ka je ka a matsayin ka namiji kawai ka shiga gidan mutum ka ce ka zo kai magana akan wannan abun ba, dole ta hanyar matan nan za ka bi. Mata wayayyu wanda muke tare da su wanda su kansu abin yana ci musu so a ƙwarya, waɗanda suka fahimci tafiyar, suka fahimce mu, sannan suka san muhimmancin ilimi, tunda ilimi abu ne wanda ko kana so ko baka so dole sai ka yi rayuwa da shi. Kamar yadda Professor IBK yake cewa read if only to remain human. Idan ma kana so ka kasance mutum wanda za a kira shi da suna mutum ba wani abu makamancin haka ba, dole sai ka yi karatu. So duba da yanayin haka sai muka sako mata a tafiyar, su ma sukan ba mu gudunmawa 100%. Wani lokacin ma idan mun je irin government girls irin makarantun mata haka, makarantun mata haka yauwa, mukan saka mace ta yi bayani ba don komai ba ko ba don mu waye ba, mukan saka ta domin su ma su ga cewa yar uwarsu mace fa ta samu wata dama. Haka dai kenan je ka dawo ko ta kwana. Je ka kowace mukan je a boarding irin ta kwana ko, sannan mukan je ka dawo dai. Mu je a tattara su a zauna a yi musu abin nan, a yi musu bayani. Dalilin da yasa muke yanke shawara ko kuma muka yadda a wani lokacin mukan in an je irin nan gurin mu ba mace ta yi magana shine ita kanta ko kuma in ce su kansu ɗaliban waɗannan makarantar su ga cewa wai wannan ita ma fa mace ce yar uwanmu, amma ta tsaya da ƙwarin gwiwa a gaban mu tana yi mana bayani, sannan kuma tana yi mana bayani da basira da kuma tunani sannan da ilimi. Saboda a tsayawa a gaban jama'a kai magana it's not something very easy, ba bane ba mai baiwa ce, because zaka kana da ilimin amma whenever aka tambaye ka cewa zo kai magana a gaban jama'a, then abin nan yau bi shi lishalin za ka rika dan irin tunanin kai a times ma sai ka ga mutum ya je ya tsaya ko kuma ta je ta tsaya a gaban mutane tana ta karkarwa. Yawwa shi ma ilimi ne na musamman. To su kan sai an na musu cewa to ai su kansu matan su fahimci cewa su ma fa za su iya, ba don kuma saboda a karfafa musu gwiwa, sannan za ta karfafa musu gwiwa ta yi marberin ɗinsu ta inspiring ɗinsu su san cewa su kansu za su iya zama mata da dama. Wani lokacin ma akan ɗan taɓo tarishen mata wanda suka ba da gudunmawa a duniyar musulunci. Mukan shiga ƙasashe da suka ci gaba da kuma ƙasashen da suke ci gaba, mu nuna a citing ɗin example da irin mata. A times akwai wani lokaci ba na manta mun je wata secondary school a nan fadin jihar Kano, sai matar take ce ta ɗau labarin tsohon matar tsohon shugaban ƙasar Amurka wadda ake kira da suna Michelle Obama. Ta ba su labarin yanayin Michelle Obama yadda ta taso ba yar kowa bace ita fa kowa ba, ni iyayenta zai wa nasir raza a zero behind Desmond Point. At times ma they can be described as in when deliberate, waɗanda kawai ba komai abin nan kamar da cewa mutum ba dan kowa ba, yawa ba dan kowa a wannan lokacin kuma sai ta taso da wani irin kalubale guda biyu. Na farko ita baka fata ce, duk duniya mun san yadda aka dau baki a ƙasar Amurka, more especially in those days, a waɗancan ranaku a wancan lokacin ba irin yanzu ba, yanzu da sauki gaskiya. Now discrimination ba irin yadda ake a wancan karin ba. So sai take faɗa musu ga kalubalen, ta taso ba yar kowa ba sannan ga ta baka fata. To ta yaya za ta zo kuma ta canza akalar wannan tafiya? Me ya taimaka mata?
yawwa menene ya taimaka mata baki ɗaya sai ta ɗauko yawwa sai ta ɗauko labarin su take ta basu akwai na ji daɗin ranar nan sosai saboda akwai ɗalibai wanda suka ce a gaskiya su da sun saka a zuciyarsu cewa ba za su iya zama ƴaƴan ko ba za su iya zama kowa ba sun saka a zuciyarsu cewa da sun gama secondary school aure za a yi musu amma now they are fully convinced that idan sun kammala wannan secondary din da yardar Allah cikin ikon Allah za su daure ko ana ha maza ha mata za su samu suka abin da ko da an yi auren an sami yarjewa yawwa aka sami yarjewar mazaje to za su samu za su dora karatun su na gaba da secondary yawwa so akan tabo musu labaran irin waɗannan mutanen saboda idan ka zo za ka yi magana a gaban mutane shi kanshi mutum zai so ya ji an ce wane ne wanda ya wannan abin ya ci gaba. Alhamdulillah to masu sauraro an ji wannan dogon jawabi daga shi shugaban ita wannan kungiya ta wato mafitar mutanen jihar Kano ta cikin shirinmu na akasa faifai na wannan rana inda muke tattaunawa akan maudu'ai daban-daban waɗanda suka shafi ci gaban rayuwar jama'a a kuma bangarori daban-daban ko iya dan wannan takin na san an tsatsace wasu abubuwa ga shi wannan wato shugaba gashi dai matashi ne amma kuma abubuwan da yake faɗa din abubuwa ne na wato na nesa waɗanda suke masu wato kaifin hikima a cikinsu da kuma kwarin gwiwa domin al'umma su samu su ci gaba. To mun nutsa ko kuma muka dawo da kaɗan wuta takin lokaci za mu ji wato karashin cikakkun bayanai akan abubuwan da kungiyar ta karasa a gaba. Wannan hususan ya karkata ne ga bangaren ilimi da kuma kokarin ganin rayuwa ta inganta, amma tunda matasa ne to abubuwan guda uku ne kamar yadda ya faɗa wato murhuna uku ne kowanne kuma ana tuka a kansa kuma ana samun nasara. To mu sani ba mu tuka kuma tafi akwai wani ba za ki to masha Allah to Aisha mun sai mu bin aiwato masha Allah guda kamar goma ta sha ta al'umma gidauniya ya ta sha ta al'umma buɗe rediyo naku da kunnuwa naku gidauniya ya mu za ku ringa saurara gidauniya FM ga ta sha ta al'umma daban kuke tabbas baya ku kanan da bashe gidauniya FM ga ta sha ta al'umma daban kuke tabbas baya ku kanan da bashe amaryar tashar mu Kano ana ta zantunki gidauniya FM kin wuce ta hannunki daban kuke tabbas ko a bangaren aiki farar tasha birni da ƙauyuka naki a rediyo TV live take aiki akwai kwarewa kan a shirye-shiryenki ana ta zancenki a nan kanan dabu ashe dauniya FM ga tasha ta al'umma daban kuke ta. To masu sauraro barkanmu da dawowa a cikin wannan dan takin lokaci kuma kada a sha'afa shirin mu kasa afife kenan ake saurara daga nan gidauniyar rediyo mai hada shirye-shiryen ta akan mita 94.9 zangon FM da ke nan birnin Kanan Dabo. Kamar yadda yake an ji a gaba ta farko yadda muka dauko bayanai daki-daki akan abin da ya shafi kungiyar da muke tattaunawa da su a wannan zaure a wannan lokaci, wato kungiya ta mafitar mutanen jihar Kano kuma kamar ma iya cewa ta matasa zalla, amma ba mu sani ba ko tana cakuɗa da wasu wato kila da ake cewa bature wato jiga-jiga ko kuma taraku waɗanda za su ke tallafa mata ko kuma suke tallafa musu har suke wannan ƙwarin gwiwar abin da muka ji ya zayyano a gaba ta farko har wato ake ganin akwai nasarori da dama a ciki. Amma ka yi bangana akan ilimi a gaba ta farko, ban sani ba kuma ko a gaba ta biyu akwai ɗaya daga cikin jiga-jigan da watakila mutum ya cika nazarta da an ce akwai haɗin kai, ban san me zaki tsokaci ko kuma zaki tambaye shi akan wannan al'amari. Waraitan da kungiya ce kaga ta matasa to ya kuke yi kuwa wajen kun hada kan naku kuri guda kun tafi tsintsiya madaurin kiɗa. Masha Allah, duk lokacin da aka ce so ake al'umma ta ci gaba, al'umman nan ba za ta taɓa ci gaba ba in dai ba su da haɗin kai. In dai babu haɗin kai al'umma ba su ci gaba to kaga kenan ba zai yi a ce ka zo kai tafiya kana so ka ilmantar da mutane amma kuma babu haɗin kai. So in more especially in this country we are facing a political imbroglio, irin matsaloli na siyasa haka. Zaka ga wannan matashin saboda siyasa yana gaba da wannan ko kuma wannan matashin yana tunanin cewa ya kamata
in dan yi wa dan uwana abin da bai dace ba. Saboda matsala ta bambancin ra'ayin siyasa. Maybe for example maybe wannan yana son mutum from this party daga wannan me ake cewa party A, wannan kuma yana yawa wannan shi kuma yana yawa maybe for example wannan yana party A, wannan yana party B ko party C or something in that nature. So sai kaga baki ɗaya gaba ta shiga tsakanin su, wasu yan uwa ne, wasu ma abin takaici za ga abokai ne sun taso tun suna yara, amma kuma sanadiyar wannan abin sai kaga abin ya zo ya wannan. So mukan zauna wani lokacin ko kuma mukan bi unguwa mu rika sanarwa, mu rika yin orienting din mutane akan irin waɗannan abubuwan, wayarwa da mutane kai akan irin waɗannan abubuwan, cewa waɗannan 'yan siyasar dai kuke gani su ne shugabannin mu, to bai kamata su kansa suna yin fafutuka ne wajen ci gaban mu, to bai kamata a ce kuma mun zo muna yi wa junan mu illa ba, tunda idan mun yi wa junan mu illa mun mai da kan baya, sannan su ma 'yan siyasar mun mai da su baya. Tunda maganin da zaka je a baka, ko da misali ne za a baka kyauta, idan da wannan abin bai faru ba wani za a bama, kaga ka rage abin kenan, maimakon a ce ka kawo da wani wannan. To bangaren unity mukan yi wannan gaskiya. To alhamdulillah. To kai magana ta bangaren ban sani ba ko hadda bangare na ci gaba, to ci gaban ta ina kuke kallo shi, ko kuke ganin misali in an yi kaza, tunda magana yake ta wato bunƙasa ko rayuwa ko kuma gina wani abu wanda zai zama na alkhairi wanda zai gina dan adam, ta ina kuke bi misali da mun ku samu wannan bangare na harkar ciyar da wannan kungiya ko kuma al'umma gaba misali? Masha Allah. Shi duk lokacin da aka ce shugabanci abu ne mai sauki sannan abu ne mai wahala. Shi yasa a matsayinka na shugaba duk abin da zaka zo ka faɗa ko kuma duk wata kalma da zaka faɗa sai ka tsaya ka yi taka tsantsan akan ta, ya kasance ka san wannan kalma ko kuma ka san dalilin da yasa ka ce kaza. Mu matasa ne wanda mun yadda, kamar yadda masana suke cewa, da 'yan uwanka da mahaifanka duk abubuwa ne wanda kaddara ne a gare ka. Baka isa ka zo ka ce ai zaɓi na ne a haifo ni a gidan masu kuɗi ba, zaɓi na ne 'yan uwana su kasance masu kuɗi, zaɓi na ne iyayena su kasance masu kuɗi. Zaɓi ne daga Allah subhanahu wata'ala. To kaga tunda haka ne, maybe for example shikenan sai aka haifo ka a gidan talakawa. To now your responsibility is that how are you going to change the historical history of your ancestors or of your parents? Ya za ka canza wannan tarihin na gidanku, shine bangaren da muke wayar da matasa kai. Misali an haife ni a dan talaka, to yaya za a yi kuma in dage in tsaya in karatu in abubuwan da ya dace wajen ci gaba, ni ma in zama wani. Wani lokacin kuma sai ka ga irin a unguwa amin, sai ka ga matasa sun kai su nawa a anguwar, amma kuma kwatar anguwar ba a yashe ta. Sai ka kuma ruwa idan ya zo ya tattare yakan shiga gidaje, yakan taba musu dukiya ko wani makamancin haka. Mukan zo mu haɗa abin da ake kira da suna aikin gayya, mu zo a haɗu da waɗannan matasan anguwar, a fito ana wasa ana dariya ana me, wani lokacin ma dan saka dan kiɗa ana yi sai ga dandanan an kammala wannan aikin ba tare da ma an to ban sani ba cikin minti biyu kafin mu je ga masu sauraro, akwai magana da na faro kafin mu je ga wutar rabin lokaci, shine batun yadda duk abin da aka ce matashi, ba zan so yi wannan kalmar da bahaushe ko kuma bahaushe na kan ce yaro baya ɗauka yaro sai dai rungu ne faɗi, to amma in ya samu ta goma shi na babba ya kama hannunsa sai ya daga. Gaskiya sanya ya kuke tafiyar da wannan al'amari, akwai taimakekeniya, wasu jigajigan suna daga hannayen ku hako da kake abin nan? Na ji daɗin wannan tambayar da kai min sosai, tambaya ce mai matakar amfani da kuma muhimmanci. Akwai wani lokaci wanda dan masanin Kano, Allah ya ji kan shiga farta mishi, Yusuf Mai Tama yake cewa new breed without the old breed will breed great. Ma'ana duk lokacin da ya kasance aka ce wai wannan matasa ne zalla za su yi mulki ba tare da tsofaffi ba, to ba abin da zai faru sai haɗama. So idan aka ce matashi ya haɗa tun da kan har zuwa shekara 40, sannan kuma da manya, duk lokacin da aka zo kamar yadda wani quotation ke cewa kafin ka je wani guri ya kamata ka tambayi wanda ya je wannan gurin. So dole
mun tsaya mun yi duba na tsanake idan mun ce za mu tafi a haka akwai wanda su sun fi abin nan they are much more experienced than we are than how we are, sun fi kwarewa da kwarewa da a rayuwa da kuma sauran al'amura. So duba da yanayin wannan mukan ɗauki waɗannan manyan mutanen wanda ana ganin darajar su da kuma mutuncin sa a unguwa, kai wani lokacin ma mukan ɗau mutane wanda ibn a jihar Kano here in Kano state, wannan mutanen akan kalle su a matsayin mutane masu magana ɗaya, masu faɗa aji, su zama iyaye na wannan ƙungiyar. Saboda su idan mun taso za mu kaza za su zauna da mu su ce ku yi kaza ku yi kaza ku yi kaza ku yi kaza ku yi kaza. Bana manta akwai lokacin da muka zo za mu yi wani abu sai muke cewa ga abin da za mu zo mai, sai ke ce in kuka bi ta wannan hanyar ba lalle ku cimma abin da kuke so ba, amma ku tsaya ku bi ta hanya kaza kuma da muka bi dana nan sai muka cimma, saboda ya fi mu experience a wannan bangaren. Abin da babban hango yawa ake cewa yaro ko ya hau da sanda alaba zai hango shi. Kuma yanzu ai kun zama yin tun daga wannan aika da kai. Alhamdulillah. To Allah ya ba da nasara. To masu raro za a iya riskan mu a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na mu kasa afefe, inda a yau muke tattaunawa da kungiyar matasa ta mafitar mutanen jihar Kano da suke wato yin al'amura da suka shafi ci gaba a matakai na wato rayuwar jama'a. Lambobin da za a iya kiran mu a cikin wannan kungiya da tallafin wasu jigajigai waɗanda suke haska musu hanya da haka ake samun irin waɗannan nasarori. Kuma za a iya samun a kan lambobin waya kamar haka na 070 62791770 070 sai wannan layin mata za a bayar ko shine 070 31 44 50 zan sake mata 070 31 44 50 wayannan su ne layukan da za a shigo kai tsaye a kamar yadda aka ji ba layin maza daban na mata daban. Layin maza 070 62791770 07062791770 kuma layin mata da yanki an samu kira ta to masha Allah. To kamar yadda muka wato faro kafin mu kai ga wannan gaba to ga wani layin to assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Da muke magana? Da Abubakar daga Mariri. To Abubakar daga Mariri, akwai neman wani ƙarin haske? Na'am, to masha Allah. Ai Mariri da makacin Mariri ai gora mai gora ne ke wadan wani rai. To muna da Malam Abubakar. To Malam Abubakar muna tare da kai. Kai tsaye ba? To ina tunanin inda yake din akwai dan tangarda. Sai dai yana tare da mu ya ƙara kira daga Mariri. Kin ga da kamari ai daga nan ko iyo yayi ai ma ya kamata yawa a ƙara mana dakon sa. To alhamdulillah. To nan ban san bangaren ko da ko to wannan layin ne ana ta kokarin shigowa. Layin mata shine 070 layin mata kenan. Layin maza kuma shine 07077917770 wannan su ne layukan da za a shigo a cikin shirin. Alhamdulillah. Kafin mu zo ga wannan gaba akwai magana da muka faro ta abin da ya shafi cigaba. Cigaban nan kusan kullum shine yake wato zama kamar kalubale duba da yadda a wasu lokuta sai ga an faru a rini sai kuma ga a wata gabar ya katse. To amma ban sani ba ko akwai wani turke da kai abun domin a samu nasara, amma ga wani kira nan kafin mu je ga amsa wannan tambaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kai da gona magana da kai Jigawa. To Yusuf daga ina? Daga Jigawa. To Yusuf barka da dogon ratse. To muna jin ka Yusuf. Yusuf ya abin nan daga can kuma nisan zango yayo kuma sai ya abin nan sai ya dan tuntube a hanya. To ma ka kara dawowa. Fatan za ka sake dawowa a cikin shi. To yanayi na dorewar al'amari ya kuke wani irin damara kuka yi akan ganin abubuwan da kuka faro ya dore, saboda ka san tafiya irin wannan an faro ta sai kuma ba a rasa tuntube nan da can, kuma wannan abun sai ya sare gwiwa
an faro abin sai ga yanzu haka ma an kuskura gabar da ake fatan kaiwa kuma sai ga an abin nan. Gaskiya ne, idan baka manta ba da farko na fara yi ma magana cewa a duk lokacin da ya kasance a matsayinka na shugaba za ka zo da wani abu mai matukar muhimmanci a cikin al'umma, to dole ne sai ka yi taka tsantsan. Wannan shugabanci al'umma ne suka ga ya cancanta, ko kuma in ce ni na dace a bani shi, yasa aka bani shi. So ina hawa duk wani matakin da na fara ɗauka shine na ce to tunda har Allah ya sa aka zaɓe ni kuma an bani ragamar shugabanci na jihar Kano baki ɗaya na wannan kungiyar baki ɗaya, abin da ya kamata in fara yi shine cabinet ɗina, mutanen da za su yi aiki da ni. Mutanen da za su yi aiki da ni dole sai ya kasance na tsaya na yi nazari, na yi duba na tsanaki wajen zaɓar su. Akwai tsari na dibranching da muke duk local government mukan yi dibranching, wakilci a kowace karamar hukuma. Tunda Kano, jihar Kano jiha ce mai girma, tunda akalla muna da local government 44, ka kenan ba karamin aiki bane a matsayinka na shugaba wanda yake a Kano, ka ce za ka san abin da ke nan, za ka san abin da ke can local government din, za ka san wannan. Mukan duba abokanmu da kuma mutane wanda suka cancanta, mutum na mutane, sannan mutum mai son taimakon al'umma, ba mutum mai son ba mutum mai son kawai ya taimaki kanshi ba, su kuma al'umma ko oho. Mukan tsaya mu duba mu ga ka cancanta, saboda idan za mu baka shugaba na wannan karamar hukumar taka, akwai abin da muke kira suna aptitude test. Za mu tsaya mu gwada ability naka, mu tsaya mu auna shin za ma ka iya ko ba za ka iya ba, shin wai ka cancanta ko baka cancanta ba. Saboda zabar mutum ya rike ma wani mukami ko wata kujera abu ne mai sauki, amma kuma ya rike yadda ya dace, abin da ya dace a lokacin da ya dace, a daidai gurin da ya dace, abu ne wanda yake da matukar wahala, wanda dole sai ka tsaya ka yi duba na tsanaki. So game da wannan tafiya ce wadda mun san za a iya samun irin wannan tuntuɓa, tunda kamar babban tsauni ne za mu hau. Saboda haka dole sai mun tsaya duk wasu abubuwa, wasu ingredient, wasu element, wasu paraphernalia we need, we really have to accomplish them, ya kamata a ce muna da su. So shi yasa mukan duba mutumin da ya cancanta sai mu bashi. Misali kamar a duk local government a Tarauni akwai wanda muka ba ma, yau yana daga cikin mutanen da suka rako ni nan gurin ma da zan zo. Akwai mutum wanda muka ba ma a karamar hukumar Bebeji, akwai wanda muka ba a Tudun Wada, shi kanshi na Tudun Wada yau tare da shi muka zo, Tudun Wada ɗanka da shi kanshi tare da shi muka zo nan. Idris ya rako ni nan gurin. So duk mutumin da muka ba mukan tsaya abin nan mu duba mu ga, sannan muna bibiyar shi, muna supervising ɗan abu, muga cewa shin ma mutum yana yin wannan abin yadda ya dace. Ba mutum ya kira ku bai ce a daidai guri kaza akwai bukata ta kaza a tura kuɗi, ka tura kuma ya je ya wakilci kanshi. So mukan tsaya mai duba na tsanaki kafin mu ba wannan abin nan, mu ba mutum wannan mukamin gaskiya. To 0706291770 da kuma 070031445086 su ne lambobin da za a iya kira da neman wato bayani ko karin haske ga wannan shugabanci na kungiya, kafin mu wato kai ga gaba ta karshe ta karkare shirin. Sauraron ana tare da mu sai a wato kira akan wannan lambobi da muka bayyana domin neman karin haske ko kuma a jin wani abu da wato ake so a wato gane shine dai karin haske ko a bada gudunmawa cikin wannan kungiya da kuma shirin baki daya. To ban sani ba ko a kalamanka na karshe ko da mata ko na abu da za ta tambaya a kansa a duba da yanayin lokaci. To ni tambayar da zan yi, har su matan idan har kuka tallafa musu kuna bibiyar yadda suke gudanar da harkar rayuwar, kamar musamman ai ka ce idan kun tallafa kuna bibiya ku gani. Misali kamar mata a bangaren ilimi, kun magana cewa kukan kokari ku tabbatar da ganin an wayar musu da kai, an kuma sa yara makaranta misali inda ake da wannan kalubalen. Ko in an tafi an yi wannan din kawai tafiya ake shikenan ba waiwaye, an tafi kenan ba za a dawo a ga wannan abubuwan da suka abin nan ba. Ai duk lokacin da ka zo ka ce kayi kaza kuma sai ka tafi, ko kuma na ba da kaza ai kaza sai ka tafi, to a gaskiya ni a tunanina a matsayina na matashi wanda ya fuskanci ko in ce ya fahimci shugabanci daidai bakin gwargwado, sai in ce wannan mutumin kai ba shugaba bane. Saboda shugaba shine idan ka bayar ka tabbatar da wannan abun ya je gurin da ya dace, sannan ka tabbatar da cewa wannan abun ma an yi shi, ba kawai a matsayina na shugaba na cire kuɗi kaza na bayar a tallafa wa ɗalibai kaza ba kuma na riga na tafi.
maybe wani ya je ya biya bukatar shi ko kuma ka ba wani ya je ya karo aure ko wani ya ga wata bazaura shi kawai ya je ya aure ka kyale shi ka abin nan wannan ba shi bane. Idan mun bayar mukan bibiya, sometimes ma mukan abin nan mukan samu mutane ta karkashin kasa mu rika bibiya mu rika dan tattaba su waje kaza ko an ji ana kaza ka waye da waye ba ni zan kira ba wasu nakan samu duk yana ɗaya daga cikin tsari da kuma strategy na shugabanci. haka ne ban sani ba kuma ko tunda magana ake ta matasa kuna kokari ku ga su mususan mata ana koya musu sana'o'i kun shiga da wannan tsarin na samar da wani tsari na tallafin sana'o'i irin na gida da ake kanana duk lokacin da aka ce development yana daga ciki shikenan misali mutum ka zo ka bashi ilimi to kuma babu sana'ari me aka kyanta ya zai gina kanshi ko kuma mutum ya tafi makaranta amma kuma cikin shi yana kolalala ina zai samu opportunity din tsaya ya fahimci ko ya fuskanci wannan darasin da za a yi mishi na wannan ranar. Dole ne a samu musu da sana'a, shi sa mukan samar irin bangaren harkar koyon dinki haka irin bangaren duk dai sana'o'i dai na mata wanda irin maybe irin su fulawa irin su abubuwan da ba za a rasa ba har ma irin abin da ake kira da suna graphic design wanda mata suna iya yin wannan course din mukan dauke su zane-zane na harkar online da waye mukan dauke su a koyar da su saboda yakan taimaka musu gaskiya. Da kuma irin bangaren kananan madaidaitan abubuwa irin na'ura mai ƙwaƙwalwa kamfira haka da dai sauransu. To alhamdulillah, to ga wannan bari mu ji ko to assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke tare? Yawa barka ka dai, da wa muke tare kai tsaye? To Abubakar da Kamaliri ka dawo? To muna jin Kamal Abubakar. A wannan tsarin da suke bi na kamar koyar da sana'a a koyar da sana'ar ne matsala ba. Idan mutum ya koyi sana'ar suna kokari su sai mai kamar wanda ya koyi dinki ba shi jari ko su sai mai keke shi ne matsala, ko kuma gyara jarin kamar masu fulawa wasu abubuwa na siyarwa da na mata suna kokari su ba su jari so wannan din su kamar abu mai tafiya ba su wannan scholarship na wannan inda gwamnati take nan to madalla za ka ji karin haske akan wani to Alabakar na ga ya riga ya abin nan ba wani kiran daga nan to ina fahimci tambayar tasa yana magana ne akan yadda ku a iya cewa duk wani abu gwamnati ce take da kanna a bakin take jigo amma ku yaya kuke in an je an ga yadda za a laluba hanyoyin da za a koya ma kamun kifin ko kuma ake abuna ɗin kamun kifin yaya ake yi kuma mutum yadda za ka tafi da rayuwar misali yadda an koya ma sana'ar yaya kuma ake sana'ar ta gudana tunda kamar sai da kayan aiki misali. Masha Allah, Abubakar Marir ya yi tambaya mai matukar muhimmanci. Idan misali sai ka zo ka koya wa mutum sana'a ba tare da ka bashi the paraphernalia examine the needed ingredient or materials wanda mutum ya kamata ya rika amfani da su wajen tabbatar da wannan abin baki daya abin zai zama wani iri shine kamar abin da Bahaushe ke cewa ga koshi ga kwanan yunwa gashi ka iya abu amma kuma baka da wani ability opportunity din ka ɗaya abin nan baka da shi wanda zaka yi amfani wajen tabbatar da wannan abin. Kamar yadda na faɗa ƙungiyar ba wai ta ba ni kaɗai bane abubuwa ne wanda haɗin gwiwa ne na al'ummar Kano da manyan mutane. Wani lokacin sai ka ga mutum kamar babban mutum in ya ga tunda akwai irin fejika haka musamman a Facebook za ka ga mutum ya yawwa sai ya kira ku ya abin ne ya zauna da ku sai ka ce to shi zai iya bada tallafin kaza. Saboda haka idan an samu mutum daidai da wannan buƙatar sai a bashi. Kwanaki ina zaune akwai wanda ya kira ni sai yake ce min to akwai tallafi na scholarship da zai bayar bangaren koyon turanci haka irin na lesson haka da dai sauransu wanda ake yi. To za ga matasan suna fama da irin wannan matsalar sai ya ce to shi kenan in tura ma da account number sai na tura mishi sai ya turo mu sai muka je muka samu abin nan muka bi local government irin wane ne a local government ɗin ka tunda da ciyamomi na kan akwai adadin scholarship na kaza so saboda haka za mu baka na mutum kaza local government kaza za mu tura na mutum kaza local government kaza za mu tura na mutum kaza. To kamar haka ne bangaren sana'a idan sun zo sun koya dama already kafin mu saka waɗannan mutanen za mu tattara mu ga me muke da shi on the ground za mu yi abin da muke da shi na bangaren kuɗi. To muna da kaza shikenan mun zuba adadin mutane kaza da sun fito insha Allah ga abin da za a ba su a matsayin abin da za su je su rike kansu su ma kuma sai mu faɗa musu ɗaura ko kuma su yadda ko kuma su saka a zuciyarsu cewa
su ma kamar yadda kungiya ta taimake su insha Allah wata rana za su kawo wata gudunmawa a cikin al'umma, za su kawo gudunmawa a wannan kungiyar. Alhamdulillah, abubuwan da yawa kuma shi ma lokacin yana biyan mu har ma yana nema ya koyi mana lokacin bayani. Dan haka ina ga Ramatu dole a bayar da muka iya sai dai yin sabon mashin a daidai wannan gaba. Kuma alhamdulillah an ji bayanai da yawa daga cikin shi shugaban ita wannan kungiya ta mafitar mutanen jihar Kano, wacce take kungiya ce gashi dai matasa ne amma kuma gashi aikin da aka suna yi wanda yake kutankuci da na wato manya-manyan mutane, ko da ke manyan ne su matan da ayyukan nasu aikace na manyan ne. To alhamdulillah Allah ya bada nasara. Masu sauraro ya bakin abin da zamu dauka kenan a cikin shirin, sai dai mu tara gobe da Allah ya kai mu domin jin mu da wani sabon maudu'in da za ta tattauna a cikin wannan zaure. Da haka madadin wato sashen shirye-shirye na wannan gida na gidauniyar rediyo mai yada shirye-shiryen sa kan mita 94.9 zangon FM da shi shugaban da muka tattauna shi na ita wannan kungiya Usaini Rabi Umar, wanda shi ne muka tattauna da shi a cikin wannan zaure a wannan lokaci, sai kuma abokiyar aiki Ramatu Usaini da ta tallafa min wajen gabatar da shirin ta yi kai ruwa ta yi gudunmuwa. To sai kuma jigon tafiyar shirin gaba daya Aishatu Husaini, wacce ta sarrafa na'ura kuma har muka samu nasara aka aiwatar da shirin kamar yadda ya kamata. Ni Usman Abdu da na gabatar nake mana fatan mu kasance lafiya.